kai nura mai amadine imana ciki daidai wata lamilau na gode wambai Allah na gode ma ni ko yanzu kai mun daidai daga kai ni gidan gambori jau nasara ta na nisa gambona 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 babana ga wambai ga wambai ga wambai ga wambai wambai ya zo dari jau ya zo shi Alhaji Gambo Suleiman Garba babu asara kamshe riba to ka karbe kauce roba maraba buje tauraro mai haskawa in an duba girma ya raba ka da yaro sannan amanar bago gwamna ga wambai ga wambai ga wambai ga wambai gambona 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 babana maraba wambai ya so dari jau ya so Allah ku bani amsa bayan ni waye mori baba a san daraja a san mutuncinka Alhaji Gambo baba aba kowa sai da yake wa gambo na dan bai saba yaudara ba maraba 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 baba na ga wambai ga wambai ga wambai ga wambai galadi mara ya kasar basu dai Allah ya so wambai ya so dari jau ya zo shi kenan Allah ya yi ba a zafi ga sanyi sauke gane nisa kayi ke daukar nauyi mulki baya tashi malam sai ga sarki ga bayi inda wakar wambai ne to sai surutu nayi kaza ta fafe dama ai kaza ke koyi gambona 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 babana wambai ya zo dari jau ya zo shi ga injiniya dan baiwa mai burge mu dan danta in ga sabulu ka soso me za a yi jira si wanka na Alhaji Ibrahim dan kwairo ba ka biye yan banza wadi kuci ne ko kun shega dan injiniya yayi nisa babana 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 gambona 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 ruwan jallo fannin ilimi a riko allo saboda buna na gaban kolo iro ka rufe shafin masu kiyayya ta mu muje baba Ibrahim Musa dan kwairo tsini wuce takawa baban su Hassan dan kwairo Allah ya maka kome ma dan kwairo dan kwairo dan kwairo babana abokin babana sai baba wai ina dini masako sako dai makoko sannan an gaida komanda Tahir dan zaki nan ne Tijjani Gorom na gode kai ma tauraro na ne Sanata Nuhu Romeo na gode kai ma oga ne na baraban sanjir Allah da ya biya gwago na ne ga baba san dan kwairon tafa mu je bawan Allah baba san dan kwairon tafa mu je kai oga ne to ga Yusuf wawan sarki ya burge lalle ga Yusuf wawan sarki ya burge lalle ga Yarima dan sarki ni ban zo bayanan ba Yarima dan sarki jamu mu je zakin kama Presdo baba gaswan sai na gaida lalle mutumin gambari jau komai sai Allah yayi ga Alhaji Sani Fari mai goro cikin wakar shi ma ga Alhaji Sani Fari mai goro mai nera ya zo sarkin yakin kwarkwaro a gaida ka zakin fama sarkin yakin kwarkwaro a gaida ka zakin fama sahabi farin dan kasuwa ni ba raina ma ba sahabi farin dan kasuwa ga baiti to nayi bada ma je su Kaduna kai ba ka yin babbar ma bada ma je su na dan kwairon da ba Allah yayi gambona